ne fa iyaye yau iyaye su ne yayaye yaya su ne fa iyaye yau iyaye su ne yayaye san ba biyayya ba ladabi ba natsuwa kuma ba tausayi sai ƙarya da yawan hange sai san kai da munafurci yau ne rashi ne babba shi ne babba wayo duniya labari ce abin cikin tamzali ne duniya labari ce abin cikin tamzali ne yaya akai ne ya aikai ne kawai tamzali na arziki bai dorewa talauci baya dorewa rayuwa bata dore ba aika mulki ba zai dore ba idan zalunci ne fir'au da shi ma ya mutu baya nan an ka kuɗi ne dan karo da shi ma ya mutu baya nan kuma idan talauci ne kuddar shi ma ya mutu baya nan kai in girman kai ne lamaro da shi ma ya mutu baya nan ko in ilimi ne dan ba'ur shi ma ya mutu baya nan a hantar shi ma ya mutu baya nan ko an falala ce ko baiwa ko natsuwa ko haske ko ɗaukaka ko matsayi ko daraja ko girma ko natsuwa ko baiwa ko haƙuri ko kamshi ko isa ko falala ko hikima ko wadatuwa ko ilimi ko kyawu na san ba wanda ya kai manzo wayo lokaci Jabir al-Asad dan shehu kabara a ka'idar mu ta wato sufanci ina ga muku kullum su in suka zo waje ba a cewa wane ya riga su rigawa ne in suka zo waje babu kowa ne abin da yasa za a ce wane riga ka ko ka rigawa ne sai in ba sa su ba lokaci a gonsu a kan kalla bismillah ta Kano barka da halartar wannan waje mai albarka shi barka da zuwa saka mawdu'in mu fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun shayar ba dai kuma mun ci uku ne Allah saka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد خير الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأشيائه ومحبيه وعلينا معهم أجمعين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى من shugabanni masoya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ake tattara a wannan waje na daga manyan sharifai manyan mahaddata alqur'ani manyan ma'abuta ilmai manyan masu yaban sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da baki ɗayan mu masu kauna annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to abinda zan faɗa da shi ya faɗa wannan maulidi muna zuwan sa ne tabarrukan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ba wani abu da za ka iya zuwa nan ka faɗa ko me ake bukata a faɗa akramakumullah malamai sun fi yawan gari ga su duk wanda ake alfahari da shi na daga bekonan manzon Allah to wannan da'ira ta fego mu muna fatan Allah ya ba mu albarkacin su kuma kalmomi na dama duk sanda na zo wannan maulidi ba sa wuce minti 4 ko minti 5 shi isa na ji daɗin da shi dan mun uzurin ba dan an fifici ko an cancanci wannan matsayin da ya faɗa ba sai dai ana kaunan masu wannan matsayi ana kuma girmama masu wannan matsayi ana kuma kokarin san Allah ya ba mu albarkacin masu irin wannan matsayin da ya faɗa waɗanda sun zo ba kowa amma mun zo nan mu ne ba kowa din mu ne ba kowa din alhamdulillah abinda aka ce a faɗa fifikon sayyidina rasulullahi duk wata kasida da za a zo a yi a nan to wannan abin take bayani mafiya yawan ta ko ta tafi ga an shiga wani bayanan karshe a ciki sai ka fitar da ga kaza ma fifikon sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zaɓe shi da cewa kafinsa ba a san wani mutum da aka halitta ko aka haifa ake ambatansa da suna Ahmadu ba kaga wannan abu ne mai sauki
a ce ga mutum sunansa Ahmadu, to amma abinda ilimi ya tabbatar da abinda malamai suka tabbatar daga fifikonsa akan kowa shine wannan sunan nasa Ahmadu. Allah bai sa an ambaci wani mutum da Ahmadu ba kafin sa. Duk a duniya inda kaji an taba ce da wani mutum Ahmadu ya waiwaya ya amsa to bayan manzon Allah. To za ka yi mamakin da wani irin iko ne aka tankare wani mutum ya iya sa wa ɗansa Ahmadu. Kuma ga Ahmadun nan a cikin Attaura, ga Ahmadun nan a cikin Zabura, ga Ahmadun nan a cikin Injila, ya ji nabiyun min ba'adi ismuhu Ahmad. Amma kun ga sunan nan na Ahmad yana daga fifikon manzon Allah. Allah ya tare wani mutum ya iya ambatan ɗan da ya haifa da Ahmadu in ba manzon Allah ba. To wannan ku lissafa guda ɗaya wanda ga wani abu akan matar sarki ne da ido da ba ta gani ba dan an faɗi wannan bauta iya wani lantan akwai Ahmadu kafin sa. To ba a taɓa ce da wani mutum Ahmadu ya amsa ba sai daga manzon Allah. Kuma ga sunan a cikin littattafai an faɗi siffarsa, an faɗi kamarsa, an faɗi darajarsa, an faɗi matsayinsa, har Allah yake cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san sayyidina Rasulullahi kamar da in ɗanka ya girma ta nan ko da daddare ko da rana ka san shi, to haka yadda Allah ya rinka bayanin kamarsa, ga tsawonsa, ga farinsa, ga garinsu, ga kabilarsa, ga danginsa, yadda ka san ɗanka haka Allah ya ce sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴayensu kafin da bayyana. Amma ga sunansa an faɗa, katanga ikon Allah ta hana wani mahaluki ya iya ambatan ya riga sayyidina Abdullahi ya sa wa ɗansa wannan suna. Wannan fifiko na sayyidina Rasulullahi shi ya jawo rana haihuwarsa ta hau kan kowace rana. Ka iya cewa ranar Arfa, ranar nisfu Sha'aban, ranar wato Ashura, ranar layalin ashari, sabawul awakhir na cikin wato Ramadan su ne lailatul qadar ko duk wata rana da zaka iya kiranta rana ta amsa in an faɗi sayyidina Rasulullah an ce rana haihuwar annabi to za ta sunkuya kuma za ta yi gaisuwa ta daga hannayen ta bi ta gaida ranar haihuwar manzon Allah. Saboda me albarka haihuwar sayyidina Rasulullahi aka san Ashura, aka san Arafa, aka samu saukar alkur'ani. Ba dan haihuwar annabi ba da ba a yakin Badar ba, da ba a yakin Uhud ba, da ba a yakin Tabuka ba, kai alkur'anin hakimu ma kurun kus da bai sauka ba. Dan babu wani mutumin da zai tsaya makamansa in Allah ya tashi saukar da alkur'ani an saukar sai da ya shekara 1, 2, 3, 4 har annabi ya kai shekara 40. Daga 40 aka ce ikra bismi rabbikal ladhi halaq. Anan ma aka san ya fi kowa, san aka kawo ikra din aka sa Jibril ya kama hannun annabi ya matsa, da kashin hannunsa ya kama kashin hannun annabi ya matsa, amma kashin hannun annabi ya fi kashin hannun Jibrilu, hannun annabi da yi komai ba. Ba wani mutum a duniya da Jibril zai zaje karfi ya matsa hannunsa yadda kasan ya kama biskit ne ko ya kama kara, amma annabi ya ce fa gaddahu gaddatan. A cikin hadisi aka ce ya matsa hannun annabi matsawa, amma babu abin da hannun yake. Ka ga yan waye mai hannun da Jibril zai zo da hannun ya matsa da karfinsa na Jibril bai karya hannun ba, amma sai manzon Allah ya matsa shi sau 3 ya saukan mai da ikra bismi rabbikal ladzi halaq halaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wannan suratul ikra da ta sauka ita ce farkon abin da aka saukan mai, ba a saukan mai ba sai da shekara nawa. Daga yaushe lissafin 40 din nan ya fara daga ranar haihuwa. Inda ba a yi ranar haihuwa ba a yi shekara 40. Inda ma'aikin Allah ba a haife shi na Aminatu ta haife shi 12 ga watan Rabiul Awwal na shekarar giwa ba, ka ga yan waye zai iya zuwa gaban Allah ya karɓar Qur'ani. Sai aka haife shi da Qur'anin ya fara sauka, sai Qur'anin ya juye kadimi ne, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da harafi, ba shi da sauti, yana baitul izz a daskara a ajiye a sama ta daya. Bai zama Qur'ani ya haɗu da mu mun haɗu da shi ba sai bayan haihuwar manzon Allah. Idan ba dan albarka haihuwa annabi ba mutum ɗaya da isa san dugo na alqur'ani. Kuma waye a cikin Qur'anin, zancen waye a cikin alqur'anin, rayuwar waye a cikin alqur'anin, motsin waye a cikin alqur'anin. Gashi can da matarsa sallallahu alaihi wa sallam sai aya ta sauka. قل لأزواجك إن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أدى للمحسنات منكن أجرا عظيما.
wannan abin da ya zama shine alqur'ani da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ai rayuwar annabi ce, hotonsa ne a gida, hotonsa ne a tsakanin sahabbai, hotonsa ne a cikin ɗakinsa, hotonsa ne a cikin filin yaƙi. Wannan fa shi ne ya haɗe na alƙur'ani da abu ne da yake siffa ubangiji. Saboda haka ya isa abin da za a gane fifikon sayyidina rasulullahi ya fi rana fitowa. Wannan rana ta haifu annabi ita ta haifi kowace irin rana. Shi sa alƙali a cikin iyaliya yake cewa falawlahu lam na'rif salatan wa hajjatan. Ba dan annabi ba da ba mu san sallah ba, da ba mu san aikin hajji ba. Kul ta alƙur'ani tana faɗa kan waye, ula'ika ta alƙur'ani tana faɗa kan waye. Duk sanda Allah ya ce kul huwallahu ahad, wa Allah yake cewa ya faɗa din. To idan da babu wannan waye zai faɗa, kuma da waye Allah zai zancen da shi. Saboda haka ba mu da abu mai muhimmanci irin samun sayyidina rasulullahi, ba mu da abu mai muhimmanci irin haihuwar sayyidina rasulullahi, dan da ita ce dalilin haduwar duk halitta da sayyidina rasulullahi. To ba tare da tsawaitawa ba, na wuce minti 5, na sake wuce minti 5. Maulidi ne ba na baje jawabi ba, guri ne na samun albarka sayyidina rasulullahi. Sha'irai sun fudda riga suna a zaune, kuma kowa so yake samu damar da zai isar da sakonsa na nuna kaunarsa ga sayyidina rasulullahi. Allah ka ƙara salati ga jagoran sansani mai shayar da su sani, cikin su babu kankani, sun datsa yankuna guni, a gansa ai wuni a tsaye na da kurjini, fuskarsa na da kyan gani, ganinsa na ƙara gani, saninsa ya zarta sani, kirjinsa ya haɗe sani, mai baiwa nafsu magani. Na zo gare ka shatani dan alhassan da usaini ya'yan sayyidi ali, babban sadauki adali, goga gwanin kan sakali, mai daɗa kai da kwalkwali, ya tara kwanya ya tili, gashi akan doki kili, fuskarsa na tawalwali zakin ubangiji ali. Annabi shakira ya kira, mai cin gari da kabbara, ya hau tudu ya karya masu kangara, mai bin abin da ya kira, tufkarsa babu warwara, bakinsa babu famfara, mai kyan gira na wandara, mai hana rabbi tunzura. Idan kiyama ta tsaya gare shi za mu tattara, ya je ga rabbi ya kira, a ce da shi yau ba jira dan ka na faru kausara. Hannunsa na da kwarara, bakinsa na da bishara, harshensa na da nizara, shi aka bai wa tabara, shi ne ya karya gadara, ya yi agar ya gagara, cikinsa babu ɗankwara, kafarsa babu kantara, goshinsa babu tattara, gashinsa na da warwara, in yatsu zara-zara. Annabi mai isa da asa da busa, mai hankaɗe maɗe ƙasa, mai kai ƙasa, ya hau ya tumurmusa, sun cika baki da ƙasa, sun zama kamar mabin kusa da gaba babu sa'insa. Annabi da garagasa, shi ne maji al'arshi, shi ne gwanin iya mashi, sukansa ba a tashi, zancensa baya tashi, goga gwanin ban kashi. Allah ka yadda mu gan shi kafin ranar tashi, in ba amirin jeshi ya kai in gaishe shi. Ga sansanin Muhammadu, dakaran da bai gudu ya kwance dab da uhudu, anan ya samu markadu. Hamza kana da Ahmadu, ga muka bai Muhammadu, dan matsayin ka ya tudu, ya zarta dutsen uhudu a gun ilahu samadu. Mai gaskiya da gaskiya shi ya ba khairul anbiya, bayansa shi an kabiya, shi ya ciyar da dukiya baya bukatar godiya, a ayyukansa ba riya, shi ya bayar da iya mai kyan ado da tagiya. Ni kai nake wa magiya, kai mun tsari da hawiya, aljanna zana wata ya gaida na mariya, ta ce da ni in sun koya gaida khairul anbiya. Ya sha adan zinariya ga rigarsa koriya da shimfiɗarsa shuɗiya, fuskarsa na ta walƙiya, ya mun kyauta lifadiya in ta godiya gare shi khairul anbiya. Dama da shi da anbiya, daura da su da yan biya gare shi khairul anbiya. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Sheikh Jabiru Lansani da Amuna na Sheikh Nasiru Kabara, Allah saka da alheri. Wato irin wayannan da kuke kallo, wato shi ya tawadu, ba abin da ake samun irin wayannan sai la ilaha illallah. Masu la ilaha illallah irin su da suke haifar wayannan. Idan ba ka la ilaha ba za ka yi bisu ba, kamar ba gane ba. Idan ba a la ilaha illallah ba za a haifi irin su ba. Yau to shi ne Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi. Muna yi wa shi malamin barka da zuwa wannan waje mai albarka mai alkhairi. Allah ya kara mana lafiya. Za mu gabatar da malam kuyi kafin sharuɗi Musa, sai mu gabatar da malam Kadir Maulana, sai mu gabatar da sharuɗi Musa. Malam kuyi ne ko kuyi shi a sauka lafiya, malam kuyi ko malam kuyi.
ya kamata ku yi ne ko ku yi na karatu na duka haka oh to subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala mursalin annabawa sun sallama makogon Allah ka zarta su Allah kai ne mai baiwa kai ne kai wa mun baiwar launin bege in yi wa shugaba na junnu da insu yaran buƙarar girma da abinci mai girma alai da sahabban nasa ma har da auliya in saka su sannan matsayin ka nabi sai dai Allah waye ka zarce dukkan matsayin da babu wanda ya taka irin su Allah kai ne ba hakimu yake markata musannan mu amma a gurin manzan mu anan Allah danga annabi Musa kalamun lahi da annabi Isa ruhin lahi har Ibrahim khalilillahi daga matsayinsa ka zarce su annabi Musa mujarsa macijiya ke zama sandarsa da Allah yake zancensa wayanka ya fita nasu annabi Isa ko da kaice yana tashin matacce ruhin Allah ya kasance to annabi ne shugabansu Ibrahim ka fice kowa kai ne baban annabawa Allah ya yi ma baiwa daraja ta so kai ne annabin annabi Musa kai ne annabin annabi Isa annabi Dauda ma shi kansa shi ma ya san ka zarta so duk annaba wannan jibilla waye je fadar Allah har ma yayi zance da Allah sai Muhammad an so duk annaba wannan sun sharafi kowa an bai littafi amma da da zifi na kashi ne ya zarta nasu kowane annabi aka aiko Allah in ya ba da sabo sai ya yi bayanin manzan farko idan ya zo shi zai zarta su rabu banina gare kan nake yin bauta kuma na yi tawassali da Muhammad sharan kuka farko dai ziyara nake so yaran bani na je na Madina wurin mabul ainihi ya maikin Allah so nake kayin mun lamuni wata ran dai na farka ni na ganna a can birnin Makka burin masoyi a ce ya riskin masoyi dan a zuciyata wallahi Allah ba wani yayi sai dai kaunarka da yaban ka da nake yi kuma ba na sauyi ni kullum sai da yabanka tina dan yaro so da yabanka nake yi ga shahar na girma kullum da yabanka nake yi inni ko ina ne sai da yabanka ba na shayi ya ma'aikin Allah ya ma'aikin Allah ya ma'aikin Allah imin tukwici in ƙara ganinka ɗaunar ka ma'aiki ita ce ta zanto min iri na yi shuka ta fito ɗaunar ta zame min jari ci ya sanya kullum sai na yabanka almukutari to Allah sa a iyama mi ta rerawa a gabanka da kowa iyama so muke a ce ga kuka ka duk inda za ka iyama yake mumar rakaka ko shiga aljanna ya zanto muna nan gunka da ni da yan tawagata Allah ka amsa mun haka ni dai ta kamata Muhammad manzon Allah ni dai ta kamata Muhammad manzon Allah barhamna zakani bai aran bana bai aran bani amsaran wanda ba ai mai sani ni na ga zagata ka komai kai kai wayo Allah sai Allah
jama'a a dinga amshi a yaban manzo dan babban shi kun ga jama'a idan ba a amshi dole ne jikin madan kwikwi mai sanyi